Assalamu alaikum, barka da dawowa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau za mu koya muku yadda za ku yankawa da ɗinka wancan kwalen, wancan wuyan mai kwala. So farko dai kamar yadda kuke kallo, wannan riga ne mai half cut ɗin riga ne. Mun riga mun yanka ta har mun manna mata faded, mun haɗe ta, yanzu za mu ƙara shaping ɗinta. Sannan mu nuna muku yadda ake fitar da wuyan, sannan kuma mu nuna yadda ake yanka kwala. To farko dai wannan shoulder ɗin rigan 14 ne, so zan auna 7 kenan, in ƙara half inches na sewing allowance kamar yadda kuke kallo haka. Ta gurin armhole ɗin ramin hannu sai in auna 7.5 daga shoulder, sai in yi shaida da chalk. Bust ɗinta 34 ne, 34 idan aka raba shi 4 zai baka 8.5, so na auna 8.5 haka, na yi shaida. Sannan sai in ƙara allowance 2.5. Under bust ɗinta 28 ne, to zan auna 28 divided by 4 kenan, sai shi ma in ƙara sewing allowance shine nan 2.5, sai in seta can gurin. Daga nan sai in zana cuff ɗin nan na armhole haka. So kamar yadda kuke kallo haka, ba wai da mun yi yanka ba, yanda muka yi shi haka muke barin shi, muna ƙara gyara shaping ɗin bayan mun hahaɗa breast cuff ɗin. Wuyan nan zan auna 4.5 ne, zan auna 4.5 saboda ana son ya ɗan yi faɗi. Daga nan sai ƙasan nan za ku iya auna 3, za ku iya sa 3.5. Ba a so ya yi ƙasa sosai saboda kwala ne wanda ake so ya tashi sama. So na auna, yanzu har na yi shaping ɗin nan. Zan sa scissors in bi wannan zanen in yanka kamar haka. Shi ma wurin ramin hannu zan bi zanen da na yi, shi ma in yanka da gefe-gefen da kuma ƙasan. Bacin haka sai in zo in yanka mai lining ɗin shi, wato shafin shi kenan, wanda shi ma mun riga mun ɗinka shi. Yauwa, to kamun mu yanka mai lining ɗin, shi bayan rigan za ku ga yadda ake yanka shi ma. Shi V ake yanka shi, zai zama kamar V-neck ne haka. Tsayin shi zan sa 7, amma za ku iya sa ya fi haka in kuna so, ya danganta da yadda kuke son zurfin shi haka kenan. Yauwa, sai ku sa almakashi ku bi ku yanka. To wannan shine yadda ake yanka wuyan bayan, shi yana zama V-neck ne haka. Ga kuma zip allowance nan kuna gani, shi baya daga cikin V ɗin, yana daga cikin allowance ne na gurin zip. So daga nan sai amfani da wannan lining ɗin in seta shi, sannan in ɗaura wancan a sama, sai in bi shape ɗin shi da kyau daidai in yanka.
Daga nan yanzu za mu yanka kwallon rigan, amma kamin mu yanka kwallon rigan za mu je mu haɗa shoulder ɗin. Na asalin rigan za mu haɗa shoulder shi na bayan kenan da na gaban, shi ma haka lining ɗin za mu haɗa shoulder shi gaba na gaba da na bayan kenan. To yanzu na riga na je na haɗo su kamar yadda kuke kallo haka za ku haɗa shi. Sannan sai ku samu iron, sai ku goggoge ku buɗe shi haka kowanne ya kalla gefen shi, sai ku danna mai iron ya kwanta. Daga nan ne sai mu amfani da almakashi da tape, sai mu auna gaba ɗaya wuyan nawa zai bamu, amma za mu auna shi banda allowance ɗin gurin zip ɗin nan, shi saboda kwallon ba zai hau kan shi ba. So za mu auna gaba ɗayan wuyan amma banda allowance ɗin zip kenan. To yanzu ba za ku ga abin da nake magana nan tsakiya kenan, ta baya na yi shaida. Abin da nake nufi kafin mu yanka kwallon shine za mu zo mu auna banda wurin allowance ɗin zip ɗin can da muka bari kamar 1 inches. To za mu bi shi haka da tape ɗinmu mu auna har zuwa can ɗayan gefen, can ƙarshe kenan. So abin da ya bamu yanzu na yi amfani da tsakiya, na tsaya a tsakiya, zan ninka abin da na samu ya zama shine zagayen wuyan gaba ɗaya. To abin da ya bamu tsayin wannan kenan, faɗin da za mu sa a kwallon mu kenan, faɗin da za mu sa a kwallon mu kenan. Kamar yadda kuke kallo, na ɗauko abin da zan yi amfani da shi in yi kwallon, da satin zan yi. In kun so za ku yi amfani da wani yadi, ba dole sai satin ba, ba dole sai plain ba, duk da wanda kuke so. To amma za ku ninka shi ne haka kamar yadda na ninka shi, angle kenan, saboda muna so idan mun yi wuyan mun juya shi ya kwanta. To ba za ka yanka shi a yanda yake straight ba, sai ka mai da shi angle haka. To bayan na mai da shi angle, yanzu na ƙara juyo shi. To a tsayin wuyan zan auna abin da nake so, sannan auna abin da na samu a faɗin na wuyan kenan. To abin da na samu da na auna zagayen wuyan gaba ɗaya inci 15 ne gefe ɗaya. So a ninken shi za ku auna inci 15, sai ku ƙara ɗan inci ko kwata ne kaɗan, wanda zai zama wurin da za ku yi ɗinke lining ɗin gefen kenan ta can side ɗin. To nan tsayin faɗin shi inci 5 ne, tsayin shi kawai, tsayin kwallon nake magana, inci 5 ne. To na auna inci 5 shine na yi amfani da chalk haka na zana wannan zanen. Sai wannan tsinin da ya yi na angle ɗin kenan, inda zai zama a ta bayan rigan, shine wannan. Za ku ƙara kamar inci 3.5 haka, sai ku yi sheda, sai ku yi amfani da chalk da ruler, sai ku zana wannan shape ɗin haka. To haka ake yanka wannan kwallon, ba shi da wani wahala. Sai kawai ku sa almakashi, ku bi wannan zanen, sai ku yanka. Yawwa, to wannan shine yanda ake yanka kwala ɗin da yanda ake yanka wuyan. Yanzu wanda bai subscribe ɗin channel ɗinmu ba sai ya yi, sannan kuma ku danna mana like, domin idan kuna danna like kuna comment shine zai sa YouTube su ci gaba da nuna bidiyon ma wasu. So wannan shine ƙarshen yanda ake yankawa, sai part 2 ɗin bidiyon
shine za mu nuna muku yanda za ku ɗinka. Haka za ku sa shi idan kun zo ɗinkawa, ku ɗinka shi haka, sai ku saka lining ɗin ya zama ya saka kwalan a tsakiya.